masoyi, ka sa alihi da sahabbai dan salatin ka buɗan hanyoyi. Na yi shiri ne don faɗakarwa dubban mutane, matsala ta sha da siyarwa don mutane su gane, fataucin su shansa a addinin mu sani haram ne. Kullum muskirun kamar da akwai hadisai a kansu da ayoyi. Shi magani na amfani akan warrakarwa, ta fannin cutar da bil'adam yake ɗanɗanawa. Shan magani ba izinin likita muke tunawa, shan barkatai ba izini to shi ne miyagun ƙwayoyi. Musamman siyan maganin walawalar nan na talla, ko maganin da aka yi valid ɗinsa in ka kalla, da amali da shan wannan kusani yana sanya illa. Kwakwalwar mutum na iya taɓuwa ka ba ta lodi mai nauyi. Ba wai iya kwaya ba da nau'ikan shaye-shaye, kamar su giya da sigari su sholisho da su ganye, koken turamal da fotuwin suna sanya maye, a jigarau da madarar su kudayin har da nau'ikan wasu saiwoyi. Al'umma muhimmatu mu bar fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Duk abin da zai sanya gushewar tunani mu lura, kar mu cusa kanmu cikinsa akwai ɓacewar basira. Ya kamata ko ba tuta kai wa dangin ga kara, shaye-shaye na shafe nasaba ko ta malamai ce in an yi. Tana sanya sata da fusata ko yawaita zargi, ko ta sa kake kallon jama'a a siffar agwagi. Maimakon ka sa sukari a fura sai ka zabga magi, ko walittakar aure ba mai baka tunda baka da igiyoyi. Tana haifar da ƙazanta babu tsafta ga mai, ko ya sanya kora daga aiki ka faɗa bulayi. Sai hadi Rasulallah ya ce mu zan makiyayi, za a tambaye mu akan kiwon da aka ba mu har da na akuyoyi. Illar tana haifarwa da mayin ta zage-zage, ko ta illatar ma da lafiya kai ta yage-yage. Kai da kai sarauta sai dai kai a layin zagage, ga zubar da kima da mutunci ko ina ka je ba ka da matsayi. Ya ɗan uwa wata illar na a fannin karatu, buguwa tana sa a haukace kuma mutum ya zautu, ko a jarrabawa ka dinga ƙetara gun rubutu. Ba abin da za a yi daidai hanyar kakatu sakayoyi. Al'umma muhimmatu bar fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Ko ina ka bulla a dinga kallon kaɗan ta'adda, kullum a jeji da wallalo a jangul da adda. Ko kisa aka yi a gari a ce a nemo su mada, komai ta'addanci ta za a ce 'yan kwaya ne suka yi. Fataucin su babbar illa ce wacce ba irinta, dan ba halal a cikin sana'ar sai tilin ƙazanta. Guzurin katinka da shanka tufarka duk sun haramta, kayan cikinka ya lalace ciki duk ya je me ba nauyi. Magini manomi gujewa aiki da abu
maka kwaya. Kan lokacin tsufa maza gyara kayan ka sauya. La taqarrabu salata wa amtum sukara aya. Allah ya saukar da hadisai akan maye da ruwayoyi. Har jagaliyar da ake farkon samuwar ta maye. Dan fashi da kidnappers kwaya ce ta markiranye. Ina yin kira ga hukumomi da ƙarin iyaye. Kowa ya jajirce gun dakile shan miyagun kwayoyi. Kauracewa inda ake wa mu'amalar shaye-shaye. Kar ka yi abota da wanda bai tun faɗan iyaye. Yawanci ana koyar ɗabi'ar ta fannin ƙawaye. Yawan yawon banza a gari yana jefa al'umma yanayi. Al'umma muhimmatu mu bar fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Yawaitar miyagun ƙwayoyi cikin al'ummar mu na cikin dalilin da za ya sa al'umma su kamu. Kuma rashin zuwa makaranta ma zai iya saka mu. Aiki da jahilci wasu su ne silar da ke sa su yin layi. I have everybody listen to my this song, because the drug abuse damage people are young. The ministry of health directives through our tongue. Prevention is better than you avoid than apply. Oh my people, don't reject my advice. Follow us directly in Islamical as a choice. When the judgment day come, you must count price. We have drug abuse to stop by next year in July. Daga tai sarakai limamai da du shugabanni, mu dage wajen tarbiyya don kwa mun samu rauni. Rabbana ka shirye mu dan isar fasihul lisani. Daga garin Wudil nake garin da ke ba da maganin fannin sanyi. Alhamdulillah 070 54 92 59 69. Al'umma muhimmatu mu bar fatauci da shan miyagun kwayoyi.